lokaci yayi to lokaci yayi saki muke bukata gashi lokaci yayi lokaci ya zo kamar zuwa ake aikawa gudun kowa lokaci yayi da kamar faɗi ake ba sako na gaggawa bane gwanin kowa sakon ku yau na ɗauko zaki da gaggawa lokaci yayi to sai ku ban ɗan guri na zama dan baba lokaci ya zo mata maza sai ku zo ku taho da gaggawa lokaci yayi zaki na waƙar ku ne yau wacce na kawo bane gwanin kowa mu ɗauki mai san garin mu kyale ƴan ƙarya lokaci yayi buri na tsoro ya gamba a can baya lokaci ya zo mai san mu za mu yoshi ko amala sai ya shaka lokaci yayi mai san mu ne ya rima san baya yin ƙarya bane gwanin kowa sai kara hakkin mu kai makiya ku ja baya lokaci yayi garzan maza ya rima gaba jarumin fama lokaci ya zo tafi sannu bisi sannu ƙarshen su dai koma lokaci yayi wani kai muke so ba ka babbar bane gwanin kowa ƙaryar ku yan adawa zakin ga ya girma lokaci yayi ƙirƙi gudu sa gudu ya rima dan baiwa lokaci ya zo gatan karan bana je ka ya rima san kowa lokaci yayi Allah tsare sharrukan makiya da gaggawa bane gwanin kowa da tsare ya riman mu zaki jarumin girma ta lokaci yayi Kiriya magana mu yau lokaci yayi Abubakar Usman Yarima yau ya fito canji muke mida da wakili na gaskiya kibiya magana mu yau lokaci ya zo abubakar usman yarima yau ya fito canji muke bida ka wakili da gaskiya bismillah rabbu Allah sarki guda ɗaya yarima gashi ya fito alhayyu ya abun bautawa da gaskiya mai nasara zamu yi bana roƙon salatuka kun kairul anbiya yarima gashi ya fito har alihi sahabban sa kasa gaba ɗaya mai nasara zamu yi bana kai magana muke ta aikin kirki da gaskiya kibiya magana mu yau lokaci ya zo abubakar usman yarima yau ya fito canji muke bida ka wakili da gaskiya al'umma ta kimiyya sakon yau da shi na zo yarima gashi ya fito don gafarin wata ya keto cikin hazo mai nasara zamu yi bana wato wai titiri canji na idan ta zo yarima gashi ya fito kai mai tabar ma da ɗaya mai gurin fashi ya zo mai nasara zamu yi bana jirgin